ka san ita soyayya kullum wata ran ta yi daɗi wata rana ta yi rashin daɗi. Kwarai da gaske. Kullum haka take. Kwarai da gaske. Masu kallo sun kasance tare da kai a lokacin da ka musu waƙoƙi guda biyu. Gaskiya. Da Kirayu da ni da kuma Ban kwana. So amma kafin mu tsunduma cikin dalilan yin wa'innan waƙoƙin za mu so masu kallo su san yau waye bakon nasu da suke tare. So sunana Hassan Haruna Abbas wanda aka fi sani da ɗan asali. Kai ne ka cutar da ni, a so ka yi min lahani, ciwon da ba magani, gashi yanzu kaya da ni, a zuciya ka